mulkin zamani ne na zammake fa'iza ta mai raba mu sai mutuwa ga kida na bagawa fa'iza ya raba ba sanigi to garin je kasuwan nan dai in gani da dai ya tafi ya bani da mu haɗu da shi dai an 1000 da yake hannun shi ma ba mamaki kila ban je in ji to dan sai anan gani wannan samu lip Don Allah da Allah minti biyu mana. Ina tambayan sunan ki ne. Ba za ki damu ba. Dani na suka tambaye ni ya sunana. Wani abu bane just kawai na tambaye ki ne. Amma ina kika ya gani? Kasuwa zan yi. Rinsiya nan kuma. Kai? Wanda ai matsiya cin nan ne yake tsaye da wancan ai. Amma bari zan je wannan. To wannan ba damuwa bane mu je sai tare mana na to ko? Ya kin san wannan ne ke tsaye da shi? Kina ga mutum matsiya ci ba da ko sisi. Kin zo kin tsaya da mutum a hanya haka dalla kai wore bi ba na so irin haka ya. Haki da mu je yanzu abin da za a yi shi bari mu dan samu wannan na ko. Kai dalla ne. Haba ni ba na so irin haka ba. Ko fito Faiza yau ita ce sarauniyar mata tunda na samu gwana a dole na yi rata kulliya ga zafuta gare ta yar gata ni fazan so jama'a ku gane manufata Faiza ta ita ce gare ni yar gata zuciya na saki zoke ba ni dama kina harina baba tunda dama kanki zai jama'a assalamu alaikum ne safata zo kusa ga mai bukatar cire kuɗi ko buɗe account na banki shagon Bobo Aliyu yana nan a garin Mayo Garwa Gara da Islamia Primary School so shagon Bobo Aliyu cire kuɗi da sauki sannan kuma yana haba da customer sannan yana buɗe banki da dai sauransu akwai Access Bank Face Bank da dai sauransu sannan kuma kar ku manta yana nan a daura da Islamia Primary School garin Mayo Garwa ka bukatar cire kuɗi ko kuma tura wa wani ko kuma buɗe account na banki shagon Bugboy Aliyu anan nake cire kuɗi kuma anan nake bukatar kowani mai cire kuɗi ya zo ya cire kuɗi sauki shagon Bugboy Aliyu sai kun zo nagode ni ba wannan ba ma kuɗi nake bukatar 500 to an zo gurin matiya ce 500 ko to ga 1000 Hey, Dan. Ah, yanzu ni.